haramun ne ita gaba. Gaba haramun ne. Rashin yin magana da juna haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba shi halatta musulmi ya kaula cewa dan uwansa musulmi suna gamuwa da juna ba sa magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi a ranar kowace alhamis kowane mako ana auna ayyukan bayi a dube su a bujiro da su wane yayi kaza wance tayi kaza a wannan mako sai Ubangiji ta'ala ya ce a gafartawa kowane mummuni mace ko namiji sai masu gaba guda biyu za a ce a dakatar da ayyukan su makar ai gaggawar karba sai sun yi sulhu mai gaba tsakaninta da kishiyarta mai gaba tsakaninsa da makwabcinsa mai gaba tsakaninta da abokin aikinsa tsakanin